Dare na 19. A dare na 19, Shahrazad ta ce da sarkin, "Ya mai martaba, labari ya isa gare ni cewa shugabar 'yan mata ba ta gushe ba tana labarta wa Khalifa Haruna Rashid hikayarta. Ta ce, ba an kara ba kwatsam sai ga wata macijiya ta taho a guje ta nufo inda nake, kuma a bayanta akwai wani babban maciji na biye da ita, yana neman halaka ta. Sai macijiyar ta zaro harshenta, saboda tsananin wuyar da ta sha wajen gujewa macijin. Ni kuwa da na ga haka, tausayi ya kama ni, na ɗau dutse na kwala a kan macijin da ke bin macijiyar. Take macijin ya mutu. Bayan nan sai na ga macijiyar ta bullo da fuka-fiki daga jikinta ta fire sama. Na yi mamaki matuka sosai, gashi gajiya ta mamaye ni. Sai na kwanta a wannan wuri zuwa wani lokaci har barci ya ɗauke ni. Yayin da na farka, buɗe idanuna ke da wuya, kwatsam sai ga wata budurwa a kusa da ni tana min tausar kafafu. Nan take na tashi zaune cikin halin razana, na ido hudu da ita, sai kunya ya kama ni. Na dube ta na ce da ita, "Ke kuwa wace ce? Me ke tafe da ke?" Ta amsa mini da cewa, "Lamarinki na da ban mamaki, da saurin mantuwa kike. Ke ce kika yi abin alkhairi a gare ni. Kin kashe maƙiyina. Ni ce macijiyar da kika kubutar daga macijin da ya biyo ni yake neman halaka ni. Aljana ce ni, shi ma macijin aljani ne, kuma maƙiyina ne. Babu wanda ya kubutar da ni daga gare shi face ke. Bayan kin kubutar da ni, sai na fire sararin samaniya, na nufi kwale-kwalen da 'yan uwanki biyu suka jefa ki a kogi ciki. Na kaurar da duk kayayyakinki da ke ciki zuwa gidanki, sannan na koma na nitsar da kwale-kwalen cikin teku. Su kuwa 'yan uwan naki biyu, na sihirce su na zamar da su bakakin karnuka, domin a yanzu na san duk abin da ya wakana tsakaninki da su. Shi kuwa wannan saurayi ya riga da ya nutse cikin kogi, ya mutu." Sannan sai ta ɗauke ni da karnukan ta fire da mu. Jim kaɗan sai gashi ta sauke mu a tsakar gidana. Na tarar da duk kayayyakin da ke cikin kwale-kwalen a tsakar gidana an jibge su. Babu wani abu da ya ɓace daga ciki. Sannan bayan haka sai ta ce da ni, don darajar zanen da ke akan zoben annabi Sulaimana, idan har baki yi wa kowanne daga cikin waɗannan karnuka biyu bulala 300 a kowace rana ba, to zan dawo gare ki in sihirce ki, in mai da ke kamar su. Sai na ce da ita, na ji zancenki, zan aiwatar da umarninki. Ya amirul mu'minin, tun daga wannan rana ban gushe ba har izuwa yau. A kullum sai na zane su bulala 300 kamar yadda ta umarce ni. Kuma a raina ina matukar jin raɗaɗin aikata hakan. Su ma sun san ba a son raina nake yi ba. Suna karɓar uzurina. Ya amirul mu'minina, wannan ita ce hikayata."
Khalifa Haruna Rashid ya yi mamaki kwarai da gaske yayin da ya saurari hikayar shugabar 'yan mata. Sannan bayan nan sai ya waiwayo ya dubi yarinya ta biyu daga cikin 'yan mata uku ya ce da ita, ke kuwa menene musabbabin zanen bulala da na gani a jikinki? Yarinyar ta amsa da cewa, ya amirul mu'minin, ni na kasance tare da mahaifina na lokaci mai tsawo, sannan daga bisani Allah ya karɓi ransa, ya mutu ya bar mini dukiya mai yawan gaske. Na yi rayuwa na ɗan wani lokaci bayan rasuwarsa. Da lokacin aure na ya yi, na auri mutumin da ya fi kowa arziki a wannan gari namu. Na zauna tare da shi har tsawon shekara guda, sannan Allah ya karɓi ransa. Sai na gaji dukiya mai tarin yawa daga gare shi. Aka wayi gari na zama ɗaya daga cikin mafiya arziki na wannan zamani. Labari na ya bazu ko'ina. Na shahara sosai. Na rika ɗinka tufafi masu tsada. Kowanne ɗaya daga cikinsu farashinsa ya kai dinari 1000. Ana nan a haka, wata rana ina zaune a gida, kwatsam sai ga wata makirar tsohuwa ta shigo mini gida. Fuskarta a yamutse, haƙwaranta tamkar garma, kanta duk ƙura, gashinta fari fat tamkar auduga, halittar jikinta a karkace, yawun bakinta na tsiyaya, wuyarta a karkace. Da isarta wurina ta yi sallama, ta durkusa ta gaishe ni, sannan ta ce da ni, ranki ya daɗe, a gidana akwai wata budurwa mareniya. A cikin wannan daren za mu soma shirye-shiryen bikinta. Ina burin ki samu ladan wannan mareniya. Don Allah ki taimaka ki halarci wannan biki. Sabida yanzu haka yarinyar na cikin damuwa da tashin hankali. Ba ta da kowa a duniya. Idan kika halarci bikinta za ta ji daɗi sosai. Sai tsohuwar ta fashe da kuka. Ta durkusa ta kama ƙafafuna tana kuka. Ni kuwa da na ga haka na ji tausayinta ya kama ni. Na ce da ita, ki kwantar da hankalinki, zan yi abin da kika bukata. Je ki ci gaba da shirye-shirye. Bayan sallar isha zan taho gidan naki. Za mu kasance tare insha Allahu. Da ta ji haka daga gare ni, ta yi farin ciki sosai, ta sumbaci hannayena, sannan ta tashi ta yi tafiyarta. Sannan jim kaɗan sai na tashi na kintsa kaina. Ina cikin haka kwatsam sai ga tsohuwar ta sake dawowa. Da isarta ta ce da ni, ranki ya dade, matan shugabanni da attajiran garin nan baki ɗaya sun hallara a gun bikin. Kuma na sanar da su cewar ke ma za ki taho. Suka yi murna sosai da jin labarin tahowarki. Yanzu suna can jiran tahowarki. Ni kuwa da na ji haka daga gare ta, na yi maza na kinsa, na kama hanya ni da ita muka tafi tare. Kuyangi na biye da mu a baya. Muka yi tattaki har muka isa ga wani ƙaramin lungu. Sai muka hango wani ƙofa mai launin ruwan gwal. Muka bude ƙofar, muka shige. Kwatsam sai ga wani katafaren gida ƙayatacce.
wanda ake hango ƙololuwarsa a cikin gajimare. Da muka isa dab da mashigar zauren gidan, sai tsohuwar ta kwankwasa kofa aka buɗe, muka shige daga ciki. Muka tarar da zauren a shimfiɗe yake da ƙayatattun dardumomi. Fitilu da kandula na rataye a jikin bango suna haskawa. Gwalagwalai da ma'adinai a rataye suna yalƙi. Muka yi tattaki cikin zaure har muka shige wani ƙayataccen majalisi wanda babu kwatankwacinsa a wannan gari. Shi ma an shimfide shi da dardumomi ƙayatattu. Fitilu da kandula suna haskawa. Can daga cikin majalisin kuwa akwai wani gado mai rumfa wanda mai rumfa da labule mai launin zinari. A cikin wannan gado akwai wata kyakkyawar budurwa tamkar farin wata. Da isar mu cikin majalisin, budurwar ta bullo daga cikin gadon ta ce da ni, marhaba, sannunki da zuwa 'yar uwata. Hakika na yi farin ciki matuka da ganinki, kin faranta min rai sosai. Sannan ta kama hannaye na biyu ta zaunar da ni ta ce da ni, ya 'yar uwata, akwai ɗan uwana da ya gan kiran nan a wani biki da aka yi a nan garin. Shi saurayi ne, ya fi ni kyawun sura. Zuciyarsa ta kamu da ƙaunarki. Ya rasa yadda zai yi ya gana da ke. Hakan ya sanya ya bai wa tsohuwar nan kuɗi domin ta yi dabarar tahowa da ke zuwa nan gidan. Shi ya sa ta shirya miki makirci har ta kawo ki domin in gana da ke mu ɗan zanta, sannan daga bisani in gabatar miki da bukatar ɗan uwana. Domin kuwa aurenki yake son yi, aure irin ta sunnar Allah da manzonsa. Babu aibi a cikin halali. Da na ji zancen da budurwar ta faɗa min, sannan kuma gashi yana cikin yanayi na takura, na rasa yadda zan yi. Sai na ce da ita, na ji bukatarki kuma na amince. Sai ta yi farin ciki sosai da jin haka daga gare ni. Sannan ta yi tafi da hannayenta, kwatsam sai gashi an buɗe wata ƙofa. Wani kyakkyawan saurayi tamkar farin wata ya bullo. Da na ɗago kaina na dubi saurayin, kawai na ji zuciyata ta karkata zuwa gare shi. Sannan sai ya zo ya zauna. Kwatsam sai ga alkali da shaidu guda 4 suna biye da shi a baya. Suka yi sallama suka zauna. Ba tare da ɓata lokaci ba, take alkalin ya rubuta takardar ɗaurin aure na da wannan saurayi, ya gabatar wa shaidu. Sannan bayan sun kammala aikinsu suka tashi suka yi tafiyarsu. Bayan ficewar alkalai da shaidu, sai muka rage mu biyu a wannan wuri. Muka rage mu biyu a wurin. Saurayin ya waiwayo gare ni ya ce, ina miki marhaba da wannan dare mai albarka. Sannan ya kara da cewa, ranki ya dade, a matsayina na mijinki da akwai sharaɗi da zan kafa miki, ina fata za ki kiyaye. Sai na ce masa, ya mai gidana, menene sharaɗinka? Take sai ya miƙe tsaye ya ɗauko alkur'ani mai girma, ya miƙa mini ya ce, ki rantsuwa da wannan alkur'ani cewa ba za ki kula wani namijin daban ba
har abada face ni mijinki. Sai na karbi alkur'ani na yi rantsuwa kamar yadda ya bukata. Ya yi farin ciki sosai ya rungume ni. Na karbi soyayyarsa da dukkan zuciyata. Sannan bayan haka aka kawo mana abinci muka ci. Dare ya yi muka kwanta zuwa wayewar gari. Haka muka kasance cikin yalwa da farin ciki. Muna more rayuwa irin ta ma'aurata har tsawon wata guda. Ana nan, rannan sai na nemi izinin fita daga gun mijin nawa domin zuwa kasuwa yin sayayya. Sai ya min izinin tafiya na kinsa na sanya tufafi. Na ɗau tsohuwar muka tafi tare zuwa kasuwa. Da isar mu muka tsaya a shagon wani attajirin saurayi da tsohuwar ta waye shi. Sai ta ce da ni, mai wannan shagon saurayi ne matashi. Mahaifinsa ne ya mutu ya bar masa dukiya masu tarin yawa. Sannan sai tsohuwar ta ce da saurayin, ka zaɓa mana mafi kyawun tufafi wanda zai dace da wannan budurwar. Cikin hanzari saurayin ya ce, yadda kuke so haka za a yi. Sai tsohuwar ta rika yabon saurayin a gabana. Sai na ce da ita, ke tsohuwa, a yanzu bana bukatar yabon da kike yi. Mun taho nan ne domin sayan kaya mu koma gida. Jim kaɗan sai ya miko mana abin da muka bukata. Muka miƙa masa kuɗinsa amma sai ya ƙi karɓa ya ce da mu, wannan ai ladan karrama baƙi ne daga gare ni. Sai na ce da tsohuwar, idan ba zai karɓa kuɗin ba ki maida masa kayansa mu saya a wani shagon daban. Sai ya ce, wallahi ba zan karɓi komai daga gare ku ba, wannan kyauta ce daga guna maimakon sumbato ɗaya tak da zan samu daga gare ki, domin ya fiye min duk abin da ke cikin shagon nan nawa. Sai tsohuwar ta ce masa, to kai kuma ɗan saurayi mai sumbato zai amfanar da kai. Sannan sai ta ce da ni, ya ke ‘yata, kin ji abin da wannan saurayi yake faɗi ko? Babu abin da zai faru da ke idan kika amince ya sumbace ki. Kawai sai ki karbi abin da kike bukata mu wuce gida. Sai na ce da ita, shin baki san cewa na yi wa mijina rantsuwa mai girma ba? Ta ce min, ai ba wani abu ba ne. Shiru kawai za ki yi ki kyale shi ya sumbace ki ba tare da kin motsa ba. Kada ki ji damuwa, wannan ba wani abu ba ne. Tsohuwar ba ta gushe ba tana tunzura ni tare da yi min daɗaɗɗen lafuza har na amince da bukatarsa. Sannan na zura kaina cikin shagonsa na rufe idanuna. Na rufe fuskata da mayafi domin kada jama'ar kasuwa su ganni. Sai saurayin ya sanya bakinsa bisa kumatuna ya sumbace ni. Yayin da yake sumbata ta, sai ya kama kumatuna da ƙarfi da bakinsa, ya gutsire fatar kumatuna. Take na faɗi ƙasa sume. Tsohuwar ta yi maza ta rike ni. Jim kaɗan da na farfato, kwatsam sai na ga shagon a kulle, shagon a rufe. Ita kuwa tsohuwar na tsaye a kaina, tana karkarwa cikin halin firgita. Tana ce da ni, abinda Allah ya kiyaye ya fi muni. Sannan ta ce, tashi mu tafi gida. Kuma idan muka isa gida, ki nuna wa mijinki tamkar baki da lafiya.
ni kuma zan taho miki da magani da za ki rika amfani da shi domin raunin ya warke da wuri. Bayan haka na tashi na miƙe tsaye, na shiga tunani da takaici game da halin da na tsinci kaina ciki. Na kidime sosai matuka. Tsoro da fargaba suka tsananta tare da ni. A haka ne tattaki har na isa gida. Na nuna tamkar bani da lafiya. Yayin da nake cikin wannan hali, ban ankara ba kwatsam sai ga mijina ya shigo ya tarar da ni. Sai ya dubi yanayina ya ce, ranki ya daɗe, me ya faru da ke a tafiyar da kika yi zuwa kasuwa? Na amsa masa da cewa ba ni da lafiya ne. Ya sake duba ta da kyau ya ce, wannan raunin da nake gani a kumatun kifa. Sai na ce masa, ɗazu bayan na nemi izinin fita daga gare ka zuwa kasuwa, akan hanyata ta tafiya na gamu da wani raƙumi da ke ɗauke da itatuwa. Ya matse ni cikin lungu, ya yage mini mayafina, ya ji min rauni a kumatuna kamar yadda ka gani. Sabida hanyoyin kasuwar da matsi suke, sannan ga cinkoson jama'a. Da mijin nawa ya ji zancen da na faɗa masa, sai ya ce, babu komai, insha Allahu gobe zan garzaya zuwa gidan hakimin garin nan in kai masa ƙorafi don ya fille kan duk wani mai sana'ar ice da ke garin nan. Sarar ice da ke garin nan. Da na ji haka daga gare shi na razana, na ce masa, don Allah kada ka ɗauki alhakin wasu mutanen daban. Wallahi wani jaki na hau ya yi gudu da ni. Na faɗo ƙasa, kaina ya faɗa kan wani ice ya gurje min kumatu. Da ya ji haka daga gare ni sai ya ce, idan ku haka ne, gobe da safe zan garzaya zuwa ofishin waziri Jafaru in sanar da shi abin da ya faru, sabida ya yi umarni a kashe duk wani mai jaki da ke a garin nan. Sai na ce masa, to kai kashe mutanen garin nan baki ɗaya za ka yi a dalilina? Abin nan da ya ritsa da ni tsautsayi ne da kaddara daga Allah. Sai ya ce, babu makawa sai na aiwatar da abin da na faɗa miki. Ya bayyana fushi mai tsanani a fuskarsa. Take sai ya miƙe tsaye, ya daka tsawa mai ƙarfin gaske. Kwatsam sai ga wata kofa ta buɗu. Kartan bayi bakake guda 7 suka bullo daga cikin kofar. Ba tare da ɓata lokaci ba, bayan suka fisgo ni daga kan shimfiɗar da nake zaune, suka maka ni da ƙasa. A nan Asubahi ya riski Shahrazad ta dakata da labarta wa Shahryar